idan aka ce wani shugaba ne, wallahi duk waɗanda suke ƙarƙashin shugabancinsa in sun kai miliyan 500 dukansu za a tambaye shi ranar alkiyama a kansu da rayuwarsu. Wadda bai samu ilimi ba za a tambayi shugaban me yasa wani bai samu ilimi ba. Wadda bai samu abinci ba za a ce mishi wani me yasa bai samu abinci ba. Wadda ba a tsare ransa ba za a tambayi shugaban yaya kabari aka kashe waɗannan mutane. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa za a tambaye shi. Domin mafi girman hakkin talaka akan shugaba, mafi girman hakkin talaka akan shugaba shine shugaban ya tsare mishi addininsa. Abu na biyu, ya tsare mishi ransa. Bayan kimar addini da aka wajabta ma shugaba ya tsare ma wadda yake mulka, abu na biyu shine ya tsare ran wannan mutumin da yake mulka. Annabi ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, za a tsaye da shi a tambaye shi. Yanzu dai ai duk mun fahimci duk za a tambaye mu. War rajulu ra'in fi ahli baiti, magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, annabi ya ce za a tambaye shi akan wannan kiwon. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha, ita ma mace mai kiwo ce a gidan mijinta, fi baiti zawjiha wa waladihi, da 'ya'yansa da Allah ya basu. Wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, ita ma za a tambaye ta akan wannan kiwon. Wal khadim ra'in ala mali sayyidihi, yaron gida mai hidima mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, za a tambaye shi yaya ya rike dukiyar mai gidansa. Annabi ya ce ala, ku saurara ku ji, fa kullukum ra'in, dukkan ku masu kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma duka za a tsaye da ku a tambaye ku akan wannan kiwo. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma min amiri asharatin, ba wani shugaba da zai mulki mutane goma illa yu'ta bihi yawmal qiyamati maglula. Annabi ya ce face a daure da cen za a kawo shugaban Allah ranar alkiyama. La yafukuhu illa al'adal, ba abinda zai kubutar da shi. Annabi ya ce sai adalcin da yayi ma waɗannan mutane goman, au yubiqul jawr, ko kuma zaluncinsa ya halakar da shi ya kai shi wuta. Annabi ya ce duk wanda ya mulki mutum 10, annabi ya ce da sarƙa za a iso da shi gaban Allah ranar alkiyama, hannayensa da wuyansa a ɗaure. Annabi ya ce wallahi abinda zai kunce shi adalcinsa, ko abinda zai kai shi wuta zaluncinsa. Ba wani abin burgewa a harkan shugabanci, ba wani abin burgewa a harkan shugabanci. Ko mutanen anguwanku aka ce duka da a tsaye da kai a maka tambaya a kansu, ta yaya da ka yi amsa wannan tambayar? Fal'amir allazi ala nasi ra'in, shugaba wadda ke kan mutane yake mulkan mutane mai kiwo ne a kansu. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, annabi ya ce shi kuma abin tambaya ne akan wannan kiwo ranar alkiyama.